aina ya karar da ita rayuwarka. Dan Allah duk wanda yake saurare na yanzu in ya kai shekaru 50 ko 60 ya tsaya mai wannan tambayar. Rayuwar nan taka yanzu ka yi tunani, yanzu na baka minti ɗaya kuma kar ka zo ka bani ansa, ka yi tunani ka amsa wa kanka. Aina ka karar da rayuwarka yanzu shekarar ka 50. Ka iya karatun Qur'ani, ka iya karatun hadisi, ka iya sallah, ka iya karatun tahiya. Da za a mutu a gidanka yau da daddare, ɗanka ne ya mutu ko matarka, za ka iya wanke ta ko za ka iya wanke shi? Da za a jeho maka yadin likafa ne, ka iya ɗinkawa? Da za a ce an waye gari mahaifiyarka ta rasu, mu tura ka mu ce yi mata sallah, ka iya? Kowa ya tunani ya amsa wannan tambaya, amma a zuciyar shi. A ina ka karar da rayuwarka? Ku saurari wani hadisi mai haɗari ku ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadisi ne sahabi Abu Huraira ya ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Kala annabi ya ce a'zara Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balaga 60 sana. Allah ya gama yanke hamzarin duk mutumin da ya shekara 60 a duniya. Duk mutumin da ya kai shekara 60 a duniya, idan bai bauta wa Allah ba shi da wani jawabi da zai wa Allah, Allah ya saurare shi. Wannan hadisin, to saurari wata aya ka ji wadda Allah yake cewa awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Ranar alkiyama Allah zai ce wa jama'ar da suka rayu a duniyan nan, shin ba mu rayar da ku gwargwadon lokacin da duk mai tunani ya isa ya tunani ba? Sannan wa ja'akumun nadhir, mai gargadi ya zo muku. Menene mai gargadi? Malamai suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce furfura. Annabi ya zo muku kuma furfuran ma ta zo. Ina wannan maganar? Dukkan mutumin da furfura ta fito mishi jama'a, a gemu ko a ka, a kirjin shi ko a gashin hammata ko mara, to tana gargada shi cewa mutuwa ta zo. Me yasa daga sadda ya ga furfura ta fito mishi zuwa sadda ya mutu bai tuba ba? Me yasa bai gyara ba? Jama'a kowa ya tsaya tunani akan wannan. Mutumin duk da ya shekara 60, ranar alkiyama Allah yana so ne ya same shi ya bauta wa Allah cikakken ibada, ba a son a samu na ƙasa. Kallalan ma ya ƙazi ma amara, ba a so ta hau kan shi. A ce gashi ya kashe rayuwar shi a iska, abinda aka ce yayi bai yi ba. Bahaushe ya ce kowa ya daka rawar wani zai rasa turmin daka tasa. Abinda aka ce kai ba shi kai ba. Dan Allah jama'a ku dubi yanzu a arewacin Najeriya babu abin da ke da farin jini irin abu biyu. Abu biyu ne yanzu yake da farin jini. Samari gaba ɗaya sun tare wa ƙwallo. Barin gaya muku wallahi wannan bala'i ne. Samari sun tare wa ƙwallo. Wallahi yanzu da ka buɗe wurin sai da kaset na alƙur'ani ko sai da ƙur'anai, gwamma ka buɗe wurin sai da ƙwallo. Ai wurin kallon ƙwallo ya fi samun kuɗi. Inda yana magana samun kuɗi ne, ka buɗe shagon ƙur'anai, a sai uwan mutum ta